Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kazo daga kauye ban ka damu mutane kuma kai ga ka dutse suffan dabba dabba ga yanin kake ba gaba din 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 nan ne ina kake da nan ka san kafi ni iya ciniki yawa saboda in yi na yi cinikin dabba na mutumin da muke Allah a'a irin mutumin da muke so muna san kwabura sai kurma gurgu kuma shi gurgun mai tafiya haka ne ko na tsugune da muna ne na tsugune a wannan kaya ne inda ai gudu bare gudu sai ya dora shi haka ne bare a sabbeni me yake tafi da hada ce muka zo ma da ita gangariya a ani bana sayan kaya sai dai mutum gashi a to ai shine ba mutum din eh ai shi muka kawo ma gurmani ayya kai ai wannan dipe yake yadda wani kidahumi ne gaba daya kurma kurma ne din din kidahumi baya jin komai shiru iki inke so kuma mu sayar mu karbi kudin saboda muna da wasu yan bukatu baka ji ayya ai na gaya maka ina kiya ka tayar wurin nan bai ji nawa wato wannan yanzu a ce siyarwa za a kima sa ta kai 200 to amma dai muka zo ka siya mutun no zaka siya saboda muna da yan bukatu kawai kawai mutun no ne suke sai mutane ne wasu a garin ka in ka cire ni dubu kadai ne dai a ai ba kowa nan kowa babu ni kadai ne mai sai mutun gaba daya a garin nan kana yar sudan tinka yar sudan sai a siya 200 bare mutun to kawai dai magana guda daya farashi daya da muka yanke in dai ya ma ka siya mun sai ma 200 ka san shi nan da a ce yanka za ku zai yi mai a inda dai rakumi ne dai dauka ya ai ka ji to shikenan ina zuwa na tsaya 200 kin kan ya biya mu zai yanka ko ko ya na yanka zai dai ina ga gwada hili okay a san ka ji aikin soja ana gwada mutaki haka ike haka kai yayi sati ba ka da basu sai aikin soja Allah ana kai ma dai kaman ga dan aka ga basu sai gida ina ga gwada da zai kuna gida eh ah zan ba ku 50 yanzu rana ita ku dan ku ba su lakadan ki lakadan ba ni Alhaji ka rabban 50 din idan ka dawo sati mai zuwa sai ka ban 50 din dama akwai wani jaki da nan ne ya siya daga kauye inna lillahi wa inna ilaihi ya fadu ya ba ni kudi na billahi allazi la ilaha illa hu Allah mutum banza tambaye shi dan uwan shi ne ni ban san yadda aka yi ba ni ma billahi allazi dan uwan shi ka ga titi na ganshi wallahi a titi na ganshi wallahi wallahi tare suke ka ga an kanta da wallahi Allah su kunya kuma kudi Allah su zama kudi Allah ka ga shi tuta suke kuma ni kallo nake ina duk abin da suke fada maka Allah Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un no